aikacce inkantacce kuma babu bata lokaci kitchen vibes ku subscribe barkan ku da zuwa ku kuma mu ce barkan ku da dawowa wato kitchen vibes idan kai sabon zuwa ne ka kamanta ka suruda mana subscribe kuma ka like wannan bidiyon yayin da ado gwanja ya daure wa mutane tunani ya ce ko kuma mu ce ya kullewa mutane kai yayin da ya tara sama da mutane 15,000 a show din shi da ya kasar Niger cikin garin Miami bari mu baku ga yanda ya kasance ka kuma ta ku suruda mana subscribe ku like wannan bidiyon ga yanda gwanja ya kasance sun yi abin ya ta musu kai Waya hakini mun ta ya buɗe ki ko ya buɗe ka Waya na nayi min ciwo Waya na kamar ne dan abin da min ya mun Ko jin go da ke na wanda Ka ta ga su garu na gani da kanu dai Duna da kamu mene da saki da kamu mun sha da gumi. To kafin a ji mu